don't stop. Ai mi komai abinci ya ci a nan gurin. Kai zauna ka ci abinci. Ba na ci. Yaro kenan. Yaro ka goshi. Kawo wayar ba lambar babana kake nema ba. Kawo wayar ba. Samun lambar baban ka nan. Yaro man kaza. Hello Alhaji. To fa mun kama ɗanka muna buƙatar kuɗi ne. Muna buƙatar miliyan 5. Haba malam dakata miliyan 15 za a karba. In ba ku miliyan 5 in gaba da miliyan